a'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna tare da Malam Yaqub Harun, wanda za mu tattauna akan wata dambarwa da ta tunkaro a hukumar aikin hajji ta ƙasa wato NACON. A ranar 2 ga watan Sha'ban, shekara ta 1447, wanda ya daidai da 21 ga watan Janairu, shekara ta 2026. An wayi gari da wani labari mai tada hankali game da dambarwar da ta taso a ita wannan hukuma. Wanda wannan labarin tana cewa kwamishinonin wannan hukuma tare da sauran hukumomi, sauran masu faɗa a ji a wannan hukuma sun haɗu sun ratafa hannu cewa lallai shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu da ya gaggauta sauke babban malaminmu Sheikh Abdullahi Saleh Pakistan daga shugabancin wannan hukuma ta NACON, bisa dalilai da zarge-zarge da suka yi kamar haka. Na ɗaya, karkatar da dukiyan wannan hukuma ba bisa ƙa'ida ba. Na biyu, ba da kwangiloli a cikin wannan hukuma shi ma ba a kan ƙa'ida ba. Na uku, zartar da al'amuran da ya shafi wannan hukuma ba tare da tuntuɓen su wa'innan kwamishinoni da sauran masu ruwa da tsaki a cikin wannan hukuma ba. Na hudu, abin da suka kira zubar da ƙimar ƙasar Najeriya a idon ƙasar Saudi Arabia, wanda hakan ya jawo rage adadin dama da ƙasar Saudi yake ba wa ƙasar Najeriya na aikin haji a wannan shekara ta 2026. Daga bisani, waɗansu bayin Allah sun bayyana a kafafen sada zumunta da ma jaridun ƙasar nan suna suka tare da sakin baki ga babban malaminmu Sheikh Muhammad bin Uthman Kano, wanda a cikinsu waɗansu ma malamai ne. Algafat malam, a matsayinka na babban ɗalibin malam, makusancinsa wanda kusan a koda yaushe kuna tare, me za ka ce game da wannan dambarwar? Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato, so da yawa irin waɗannan abubuwa da sukan faru ko suke faruwa, ba kowane abu bane muke so ma mi magana. Na'am. To sai in ya zama dole. Na farko, Malam Abdulkadir, nakan yi farin ciki da wani abu, wance da wata irin ɗabi'a da naga kafar yaɗa labaranku take da shi. Ita ce, duk sanda suka ji wani abu na gudana, sukan ƙoƙarin su yi bincike. Allah sarki. Su gano wai me haƙiƙanin abin da ke faruwa. Wannan mun yi irin wannan a baya kan masallaci da wani ɗan uwa wanda ba kai ba. Na'am. Ya matsa. Abokin aiki. Na kauce ban so in magana, ya ce dan Allah yi haƙuri saboda ganin akwai abin da na sani sakamakon ina tare da malam, wanda ta yi al'umma ba su san shi ba. Kuma gaskiya na ga tasirin maganar shi, da na shiga damuwa ma. Da ya matsa kuma sai na ga amfanin maganarsa, wanda wasu da yawa sun fahimci inda aka dosa. To haka wannan gaskiya na yi shiru. Na'am. Na ji abin, na ce Allah sarki, ga wanda na fara ji suna maganganu wanda bai kamata ba. Ne dai shiru. To Malam Abdulkadir kuka matsa cewa da Allah in zo dai, amma na san manufanku iradata nushil umma. Allahu Akbar. Kawai don faɗakar da al'umma, saboda abun tsoron shi ne a ce ka gama rayuwa
ka koma zuwa ga Allah, Allah kuma na tambayan ka kan haƙƙin wane da ka zubar da mutuncinsa. Gaskiya ne. Kaga wannan manufan na fahimta shi yasa kuka nemi ɗan ce wani abu. Ta yi wa'inda ba san abin da ke faruwa ba ko ya faru a ɗan abin da na sani sakamakon raka malam da na yi da wasu abubuwa nashi da ya gudanar ko yake gudanarwa wanda mukan tafi tare. Na'am. Yawwa. To, wannan abu da kuka ji na abin da ke faruwa a Nahakon abu ne da ya shafi cikin gidan Nahakon. Na'am. Yawwa. Su manya-manyan jagororin executives da sauransu da kuma su ɓangaren su malam wanda a gane bainar ƙausain. Malam suna cikin kwamiti ne board guda 6 wanda shugaban ƙasa ya naɗa su kula da gundumomi na ƙasar nan. Wanda malam an ba shi ɓangaren arewa maso yamma. Wato zones kenan a turanci. Yes, zones. To wato ana kiransu ko zonal commissioners ko? Na'am. To haka aka kasa su 6 wanda shi an sa shi ɓangaren arewa maso yamma wato an ba shi haƙƙin kula da jihohi guda 7 kenan. Na'am. Akwai Kaduna, Katsina, Kebbi, sai Kano, Sokoto, Zamfara, Jigawa. Na yi haka saboda amma dai an gane su. Alhamdulillah. Kan ya sa ido me ke gudana, duk dai abubuwa kun sani wannan an je an bi kundin tsarin na hakan da za a gansu. To su wayannan tawagan su 6 haka sauran yankuna tare da wa'incan su abin da wa'incan suka yi za su nuna ma wa'innan su kuma abin da suka gani su za su isar da saƙo ga a gwamnatance a tsarin da aka ba su. To wannan su ne ayyukansu malam. Kinan shi malam yana cikin wa'inda gwamnatin tarayya ta turo na kwando masa sa ido yankunan nan kuma su koma mata da yawa bayani akan abin da ke gudana kuma su ba da shawarwari da abubuwan da suka ga akwai kurakurai. To wannan su ne. To kamar yadda ka faɗa abubuwa sun faru wanda ni na ga wasu daga ciki tare ba cikin na hakon ɗin nake ba. Amma sakamakon zuwa da wurin da raka malam da wasu abubuwa na ga wasu abubuwa da yawa daidai gwargwaro amma kamar yadda na ce maka ba muhalli ne na in yi magana ba. Amma neman dai al'umma musamman wanda suke fitowa suke maganganu ba su san me ke faruwa ba. To don su gyara kuma su kiyaye umarnin Allah tabaraka wa ta'ala. Kar ka yadda ka saki baki ka yi maganan da za ka tsaya gaban Allah wanda ka cima mutunci yana neman haƙƙinsa a wurinka. Wannan shi ne abin tsoro kuma kamar na ce Allah ya saka muku da alkhairi. Amin ya rabbi. Nasiha da zan buɗe da ita ce aya ta 36 da ke sura Isra'i, al-Isra, wanda Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wala taqafu ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ma'ana ya kai mutum ka tashi kai bibi ka miƙe kai magana kan abin da baka da ilimi abin da baka sani ba har kana ƙarfafa baka da sani baka da ilimi baka san me ya faru ba kawai labari ya zo maka har ka shiga kafan yaɗa labarai kana zargin wani wanda yake ciki alhanin baka bibiya ba a'a ka bibiya tukun ta'akkad wa tathabbat ko ba ka bane gaskiya ne ka bincika ka tabbatar da me ya faru kafin ka yada sannan ka yada domin ka sani in kai amfani da bakinka ka faɗi kawai abin da ka ji ka gani baka bincika ba to ka san in alkhairi ne ko ba haka bane
to ka san in kai amfani da abin da ka ji, in alkhairi ne ka jin ka kuma yaɗa, to shikenan za ka samu alkhairi. In ko saɓanin haka ne fa sharri, za ku ka haɗu da sharri. Kuma in kai mu wani sharri kana ganin zai yafe maka, to in ku yafe maka ya za ka sanci gaban Allah. Wannan kenan. Sannan na biyu, in labari ya zo maka kafin ka yaɗa, ai shi ma Allah ya baka mabuɗi, ya baka ma'auni. Me ya ce? Ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun majhulul hal, bai san me ya faru ba, bai san me ke gudana ba, to labari ya zo ma ɗayanku, to fa tabayyanu, ku bincika, ku nemi tabbacin abin. Ko ba haka bane? Gaskiya ne, kafin a kai ga yaɗawa. Yawwa. To amma bisa ga wannan, mutane ko in ce wasu da ke shiga kamar yadda ka faɗa kafafen labarai suna faɗin maganganu ga shi malam, kawai sun ga sunan shi a cikin waɗanda suka kai wannan rubuta takarda cewa a cire Malam Abdullahi Pakistan, shugaban na Hakon kenan. Na ɗaya, ba su kira malam ɗin ba, sun ji wai me ya faru haka sa sunanka babu jin ba. Ga ƙorafe-ƙorafen nan mun ji su, shin wani mataki kuka ɗauka malam har ta kai mu kuka sa sunanku a yi? Ba wanda ya haka. Abin da ya sa na ce maku ba wanda ya haka cikin wanda suke yaɗa labaran nan, wallahi da sun yi, da insha Allahu zan sani, saboda ina tare da malam. Kuma a iya tambayarsu tsakaninsu da Allah, sun kira malam sun ji cewa me ya faru, ko kuma a wannan zargin shin ba su tuntuɓe shi ba ne, ko ba a yi komai ba ne, shin me su dai nemi bayani. Ba wanda ya nemi malam domin ya ji ta bakin shi. Babu wanda ya sa malam ya ji, ba a san shi. A janibin ku da kuke wakilan gwamnati, shin wani ƙoƙari kuka yi zuwa ga samu har ta kai ma abun ya ci tura kuka sa hannu kuka yi wannan? Duk ba wanda ya wannan. To kaga hakika masu shiga kafafen labaran nan suna yada abubuwan da ba su da ilimi a kai. Ashe ba za su ji tsoron Allah ba, cewa kar su shiga haƙƙin da za su tsaya gaban Allah da shi malam. Wannan kenan. Na biyu, in ka ji mutum ya ce gaskiya ba zan iya tafiya da wani ba, akwai abubuwa da suke tattare da yasa ya furta haka. Ban san ko na kai matakin da za ka iya min wata tambaya ba. In ka ban dama in ci gaba, to sai in ci gaba. Ci gaba da ba wa masu saurare bayani. Kafin in ɗora, bari in ƙara wani abu da Allah ya tunatar da ni, ko in ce hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya wanda Imam Muslim ya rawaito. Wasu daga cikin waɗanda suka yi bayanai a kafafen labarai wanda ba mu ji daɗinsu ba, wataƙila sun manta ni da wannan ayoyin guda biyu da kuma hadisan, cewa musulmi ɗan uwan musulmi ne, ko ba haka bane? Ko ba haka ne? Musulmi ɗan uwan musulmi ne, sai da haka haramun ne ya zubar masa da mutunci, haramun ne ya ci dukiyansa ba da haƙƙinsa ba, haramun ne ya zubar da jininsa, ko ba haka bane? Ba da haƙƙi ba. To ina wa'innan hadisin? Daga cikin abin da na ji wani ɗan uwa a kafan labarai yake faɗa, har yake danganta malam da hasada, kaga subhanallah, lallai na tabbata bai san malam ba. A ikirarin da ya ce ya daɗe da malam, hakika bai san waye Sheikh bin Uthman ba. Hasali ma wannan ɗan uwa da ya bayanin hasadan malam cewa sun daɗe suna ba su shiri da Malam Abdullahi Pakistan, ba haka bane.
Na'am. Gaskiya sun daɗe da Malam Abdullahi Pakistan cikin harkan yada addini, ko mutumin shi ne tun yana jami'in alhazai a Kano. Suna tare da malam. Kuma in ƙara muku a nan ma, randa da yana Kano ne, samun canjin gwamnati aka sauke shi. To Allah ya taimaka kuma. Shi Malam Abdullahi Pakistan yana shugabantan hukumar alhazai a Kano. Alhazai a Kano. To da gwamna da ya zo wanda zai tafi da shi, shi kuma yana da wanda zai tafi, kaga ya canza shi. Na'am. To Allah ya taimake shi ya daga darajarsa, ya dawo a ƙasa. Aka ba shi da ƙasa baki da. To in akwai hasada billahi azim, ba dole in rantse ba. Na'am. Ina tuƙa malam a mota, muna hanyar tafiya, aka sanar da malam yanzu shine Malam Abdullahi Pakistani shugaban na alhazai. Ya kira shi a waya, yana ɗauka, ya ce Sheikh, ya kira shi da kalmomi na girmama. Allahu Akbar. Ya ce Your Excellency. Allahu Akbar. Ya ce mashi alkuratu fi mal'abika, ko kalmar larabcin nake son faɗa inda ya ta. Allahu Akbar. Sai shi ya ce alkuratu fi mal'abina. Allahu Akbar. Wato akwai soyayya a tsakanin. Ƙwarai da gaske. Da ƙauna. Ƙwarai. Na'am. To malam cikin abin da ya ƙara mashi da shi, ya ce ka sani kai wakilinmu ne. Tun a ranar farko. Kai mai addini ne, kai malami ne. In ka kuskura kai abin da ba daidai ba, ya shafe mu dukanmu. Ya gaya mai iya kalmomin da zai gaya mashi, ya bar shi a nan. Ina tuƙi ina jin firansu, muna cikin wata jar mota da ake ce Changan. Daga ni sai shi, sai kuma sai wa Allah da yake shaida mu ba ce to daga my economy na jago. Gaskiya ne. To wannan kenan. Na biyu, ban sani ba ko na kai wurin da zaka iya tambaya ta, da malam ya shigo cikin tafiyan. Akwai tambaya da zan zo akan wannan. Na'am. Amma kafin nan, a wani shiri da aka gudanar, aka gabatar a kafan sadarwa ta Lumana Radio International a ranar 21 ga watan Janairu shekara ta 2026. An ambaci waɗannan kwamishinoni da jagorori na wannan hukuma sun yi duk mai yiwuwa domin ganin sun shawo kan wannan lamari, amma abin ya ci tura. So shi malam a matsayin shi na babban aboki na da'awa, dan uwa na Ahlus Sunna da shi Sheikh Abdullahi Saleh Pakistan, shi mai yayi a karan kanshi domin sun fito daga jiha ɗaya, ga kuma tarayya ana ciki a kan harkan da'awa, kamar yadda ka faɗa a farko, an daɗe ana gwagwarmaya tun a jiha na da'awa da sauransu. To shi malam bin Usman me yayi domin ya ga ya shawo kan wannan matsaloli? Wato in ce ma kafin mu kai ga wannan matakin, abinda na so in faɗa ɗazu, sai in zo in gaya ma irin ƙoƙarin da malam yayi. Lokacin da malam, shi shugaban na hakon kenan, Allah ya kawo shi, malam ya shiga wurin a shekara 224. Shi kuma shugaban na hakon Professor, wanda shi ne 2023 a turance kenan? 2024 malam ya fara aikin da shugaban ƙasa ya ɗora musu a na hakon. Kaga malam ya ji ya samu Jalal Al-Arabi kenan, shugaban
da ya sauka Kafin shi malam. zuwan Pakistan. Kenan Malam bin Usman ya riga Malam Abdullahi Saleh Pakistan zuwa NACON a matakin ƙasa. Kwarai da gaske. Malam ya samu Jalal ne Al-Arabi, kusan tare aka naɗa su. Na'am. To sun yi aiki, bayan shekara ɗaya sai Jalal Al-Arabi ya sauka bisa ga wasu abubuwa da kun ji baya. To da Malam Abdullahi Pakistan ya zo a matsayin shugaban NACON, kuma kana da ɗan uwa shine Sheikh Muhammad bin Uthman, kuma ya ji zuwanka ka zo ka same shi a uhuwa, ‘yan uwantakan daga ciki ita ce malam sai ya ja malam a jiki, ya ji me ke faruwa, kuma malam ya gaya mai abubuwan da ke faruwa don shi ma ya gyara. To kusan gaskiya malam kenan shi Malam bai ba malam wannan kofan ba. Kenan shi Malam Abdullahi Pakistan da ya shigo ya sami Malam bin Uthman a matsayin shi na dan uwan shi, bai samu wannan kofan ba. Bai samu ya zauna da shi domin ya ji ya ake ciki a wannan hukuma da sauransu. Lallai bai samu wannan kofan ba. Na'am. Kuma hasali akwai kiraye da ya ta mai da yawa wanda baya samun ɗaukar waya, amma duk da haka malam bai taɓa zarge shi ba, uzuri yake ba shi. Allahu akbar. Wannan abin da ke gudana ni ina gani, tsakaninmu ina gani. To ka ji wannan? Na'am. Na biyu, lokacin da shi malam ya zo ya samu malam ya samu matsaloli da yawa, wanda zuwan shi gidan nan gaskiya kusan duk in aka zo ma za a yi mitin, yanda nake ji suke faɗa cewa malam yakan faɗakar da su da wata faɗakarwa, cewa ku sani shi Malam bin Usman. Na'am. Wannan aiki na alhazai kuke, kuma mutanen nan Ka'aba suke zuwa su yi ɗawafi, su roƙi Allah. Ku sani idan ba ku kyauta musu ba, su kuka ci haƙƙinsu, ba ku yi abin da ya dace ba, Allah ba zai bar ku ba. Wannan nasihohin kusan shi yake buɗewa da shi a wurin taro, kuma yake gaya musu dukkansu in an zo taro. To kaga kenan ‘yan uwantakan ta musuluncin malam ya rike ta, yana kuma ƙoƙarin ya fahimtar da su hatta a wurin taro in ya gaza samun shi shugaban ko da wani jagoransu a ɗaiɗaikunsu. To ya yi bakin ƙoƙarinsa ƙwarai da gaske, wanda da shi da sauran wa'innan kwamishinonin, wato sauran 'yan uwansa na aiki kwamishinon da yake malam kawai aka sani. Na'am. Su ma malamai ne sosai. Sauran kwamishinonin da ake ambatan su guda 11. Ba wai 'yan boko ba ne da wasu ke ca 'yan boko zalla. Sauran wa'inda aka ba su zonal commissioners ɗin. Su wa'innan wakilai na wa'innan yankuna da shugaban kasa ya wakilta. Kuma professors. A larabcin ba za ka wayance musu ba. Kaga ko sun san abin da suke. Malam ɗin kawai ake ji shi kaɗai. Saboda shi fi shura. Shi ya fi shuhura, amma ba shi kaɗai ba ne a tawaga. Kuma abin da yake gani na kurakurai shi suke gani. To sun yi bakin ƙoƙarinsu wanda a yi gyara, gaskiya abin da ya ci tura. To hasali ma cikin fira da ɗan uwa da ya yi cewa me yasa malam da ya ga akwai wata matsala bai zo ya sami ƙungiya ba. Ita wata ƙungiya kenan? Tunda Malam Abdullahi Pakistan ɗansu ne. Wacce ƙungiya? Na iya faɗanta? Na'am. Ce ƙungiyan Izala ya sami Malam Balalau. Na'am. Ya kawo ƙaran shi, ƙungiya ta zauna ta yi magana, ta san yadda za ta yi maganin abu. Na'am. To na ɗaya dai bai ma san cewa malam ya zauna da su ba, bai sani ba. Kaga rashin bincike ɗin kenan. Shi mai magana bai san cewa ranar 20 ga watan Oktoba a Abuja a headquarter nasu, malam ya zauna da Balalo, ya zauna da Professor Pakistan a wurin.
a tari a waje ɗaya. a wuri ɗaya. Na'am. Sabida maslahan abin da ke faruwa. Kuma har a ciki taron ba ni a wurin, amma na ji me ya faru. Cewa akwai wani abu da Malam Fakisa ya ce Malam ya yi, cewa Malam ya zauna da wani ɗan kasuwa, Alhaji Shehu Ashaka, a wani hotel Bristol a Kano, wai kansu tattauna yadda za a tuɓe shi Malam Saleh Pakistan. Shi Malam Saleh a wurin ya faɗa. Malam ya ɗaga kai ya ce ƙarya ne. Ku gani, Malam ba ya ce wani ƙarya kake ba, sai Malam ya ce ƙarya ne. Me yasa ya auki da usulubin nan? An mai ƙazafin da bai yi ba, bai zauna da shi ba, kuma ya faɗa a wurin. To shi wancan da ya ce me yasa bai kai ƙaransa, bai san cewa Malam ma ya zauna da su Balalo ba kan abin da ke gudana a na haka. Wato har an samu tattaunawa. Ƙwarai da gaske. Malam kuma ya kakkara kanshi. Ƙwarai. Kuma hasali ma nema na yi tambaya game da wannan zaman. Har malamin mu ke cewa abubuwan da aka tattauna a wurin me yasa bai gyara ba. Wato abin da ke faruwan kamar yadda kuka ji, kai tambaya kuma. Gaskiya Malam bai samu kofa ba ne a wurin Sheikh Abdullahi Pakistan. Amma kuma sani jama'a, har yakan furuta ya ce man, Professor Pakistan yana bani tausayi. Allahu Akbar. To in ba ‘yan uwantaka, Malam zai wannan. To in ma bai sani ba da masu faɗa, Malam shi yake da ƙorafan da zai fito gidan labarai ya faɗa. Shi yake da su da yawa. Wato shi Malam bin Usman shi ke da abin faɗa. To amma ya danna nashin, sai dai aka haɗu ana aiki don al'umma. Na ɗaya, ku sani jama'a, tun da aka ɗauko su Malam a matsayin aka ba su zone ɗin nan su riƙa gudana, ba su da official car da shugaban na hakon ya sa a siyar musu, ba su da shi. Kenan a ƙa'ida na hukumar kowane kwamishina za a ba shi official car da zai yi amfani. Wannan umarnin ma mataimakin shugaban ƙasa ya ba shugaban na hakan umarni ya sai masu motoci. Kenan shugaban na hakan na wannan lokaci shi Sheikh Saleh Pakistan ya sai masu motoci. Na'am. Bai saya ba. So duk zirga-zirgan da muke yi jihohi, in Malam ya tashi ziyara, in an fara aikin haji da tashin alhazai, duk in za a tashi sai ya je ya gaya ake tashi. Kuma a motarsa yake wannan zirga-zirga. Ni nake tuƙa mota. Na'am. Jihohi 3 ne, ko in ce 2, ba mu iya zuwa a mota saboda harkan tsaro a hanyar. Sokoto, Kebbi. Shine Malam zai biya kuɗin jirgi in kai shi airport, iyaka na kenan. In kuma yana Zaria, in kai shi Abuja. Daga Abuja zai tashi ya Sokoto, ya Kebbi. Wato haka Malam ke ratsa wa'annan haka yake a motarsa. Motar shi. A motar shi yake wannan zirga-zirga. A ita muke, mun je Jigawa, mun je sauran jihohi. To Malam ne kadai koko sauran kwamishinoni? Sauran duka ba wanda yake da mota. Haka suke, ba wanda yake da mota official na wannan aikin. Kuma an ba da umarni a sayar musu, ba a saya ba. Kaga Malam yana da wannan korafin, ya fito duniya ya faɗa. Na biyu, wayannan kwamishinoni guda 5 da ke kula da zone ba su da office da aka ba su. Ba su da office? Babu. A wa'innan zones nasu? Amma a ce in sun je Abuja, a Nahakon akwai office da za su zauna su yi aiki, babu. Ba su da offices a Abuja headquarter? Ba su da shi. Kuma sannan ba su da offices a ɗaya daga cikin jihohin da suke aiki a cikinsu? Ba su da shi. Ashe, in zai
tafiya da su da ya kamata ya tafi da su bai kamata shi ya nema musu ofis ba? Kuma doka ta ce a nema musu, bai nema musu ba? Shi ne ban sani ba. Na'am. Na uku, in sun je a hotel suke sauka. Hasali ma wani zubin su suke biya da kuɗinsu. Sai dai daga baya in an ɗauki lokaci sannan a ce za a biya su. Ana biyan su duka? Ba a biyan su, ban sani ba. Dalili shine na san yawanci masaukai da suke sauka su suke biyan kuɗi, don ina jin tattaunawa wanda suke su wayannan kwamishinonin. To me yasa ba su fito su wannan ƙorafin ba? Saboda suna ganin martaba da mutunci da ukhuwa na shi jagoran. Saboda kasancewa da awa ɗaya, jiha ɗaya. Ƙwarai, duk sun shanye ba su yi ba. Tafiya da aka yi hajji last year 2025. Yauwa na je. Malam duk zirga-zirgan da suke yi a Makka ba wasu official car da ke ɗaukan su zagaye gidajen alhazansu. Babu. Ba dai wani walwala na aiki gare su. Babu. Akwai lokacin da alhazan jihar ina ne za su fara tashi zuwa gida Najeriya. Muna tare da shi. Shi ya biya kuɗi ya ɗauki mota shata ya tafi Jidda daga Makka. Ya je ya gano me ke faruwa. Da ya gama ya ga abubuwan da zai yi sannan ya dawo. Wani abu ya taso mai zuwa Madina yana Makka. Haka ya je ya shiga abin hawa. Ina ga jirgin ƙasa ya bi. Ya tafi Madinan ya je ya biya ya dawo. Wannan ba abin ƙorafi ba ne? Malam shi zai ƙorafin yanda aka ci da alhazai. Wannan kwamiti da shugaban ƙasa ya naɗa duk ba su sanya aka yi ba. Su ba ran a matsayinsu na kwamishinoni ba su sani ba. Wanda aka ce su zo su wakilci jiha. Wa aka ba? Wakilci gwamnatin tarayya a hukumar NACON. Sannan su ɗauki bayanai su kai ma shugaban ƙasa. Kenan duk abin da aka yi a wannan lokaci na aikin hajji. Suwa aka ba kwangilan yin abinci? Suwa aka ɗauka su ci da abincin? Ba su sani ba. Sufuri, suwa aka ba kula da sufuri a Makka? Suwa yake gudanarwa, ya ake yi? Ba su sani ba. Na'am. Tafiya da za a yi, wayanda ake ɗauka a matsayin ulama, wayannan kwamishinonin guda 6 a shekarar da ta wuce mutum 2 aka ba su slot. Ulama malamai kenan? Ulama mutum 2 aka ba su a kowace jiha. Su a ba kowace jiha ba, dukkansu su 6 na hakon mutum 2 ta ba su ulama. Na'am. Amma ban san tabbaci ba saboda fata bayyana. Na tabbata wanda shugaban na hakon ya ɗiba suna da yawa. Kuma na ji kishin cewa mataimakin shugaban ƙasa ya ba da daman cewa 'yan ƙungiya Izala ɓangaren shi Malam Abdullahi Pakistan, 'yan ƙungiyar ɗariƙa ya kasa kaman kujerun gida 3. 'Yan ƙungiyar Izala kashi 1, 'yan ƙungiyar ɗariƙa kashi 1. Akwai wa'inda ba su hawa mumbarin Izala, malamai ne shahararru wanda ake ce masalaf. A dunkule saboda ana nuna min lokaci ya gabato, lokacin da aka yanke ma wannan shiri ya zo ya kawo ƙarshe. Me wani saƙo za ka ƙara sanar ma al'umman wannan ƙasa a dunkule? To a ƙarshe a gurguje ga wancan na faɗo ya kamata in ƙarshen shi. A taƙaice abin da na so in faɗa na ƙarshe, mataimaki na ji labarin an kasa cewa malam a bashi wani ɓangaren kaso na kujerun wa'inda suke jama'an salaf. Bayan na Izala da ɗariƙa shi a bashi ɓangaren wa'inda za su tafi a ɓangaren salaf. Zata salafiya kenan? Salafiya. Na'am. Ba a bashi ba. Asali mutum 2 kawai aka bashi a ɓangaren ulama. Ba wannan slot. Babu. Duk da magana da mataimakin shugaban ƙasa kwarai da gaske. Ɗaya ma aka bashi daga baya muna dawowa daga Bauchi za mu wuce Kaduna,
yake magana ake cewa ɗaya ne sannan aka iya ƙara mai mutum ɗaya. To wannan ma duk jama'a su gane. A nan su malam ke da ƙorafin abin da ya kamata ma a basu na haƙƙinsu ba a basu. Amma me sun fito sun magana saboda yan uwantaka. A gurguje abin da zan rufe da shi in ƙara gaya ma jama'a cewa idan shugaban ƙasa zai zo jihar Kaduna misali ko Kano, wa ya kamata ya fara sani? Gwamna. Ko? Don zai tarbi shugaban ƙasa. To a yanda malam yake kula da zone guda a jihohi guda 7. Idan shugaban na hakon zai ziyarci zone, ina tunanin malam ya kamata ya sani. Ya kamata a sanar da shi. To a tsarin da yake lokacin Jalal Al-Arabi shi ya rubuta leta ga kowane shugaban zone ya bashi na gwamnoni. Shi zai ziyarce su ya bi jiha yana ba da letan kuma suna mitin da gwamna kan abubuwa. Amma shi da ya zo bai wannan ba, sai dai malam ya ji labarin kawai ya shiga jihar shi bai ma sanar da shi ba. Sai kwanan nan ranar 17 ne ga watan Oktoba in ban manta ba, shugaban yana so ya ga gwamnan Katsina. To ya aka yi kila ko wani muna hanyar dawa Zari da Kano ya kira dan Allah ya zo, suna so su zauna da shugaban Katsina ya taimaka. Haka muka yi kwana muka kama hanyar Katsina sannan aka je aka zauna. Amma ya kai ziyara Kano kan aikin hajji bai sanar da malam ba. Ya kai wurare, wata rana ya faɗi ya ce su haɗa Sokoto, malam ya je Sokoton shi bai je ba. To akwai irin wannan abubuwan da malam su sai ya kamata su yi ƙorafi ba su yi ba. To saboda haka yan uwa masu girma, a tambayan da kai na ƙarshe me kake cewa ma? A dunkule mene zaka ce ma masu sauraron musamman waɗanda suke wa'innan sakin baki da kuma zage-zage ga malam? A dunkule a ture a naɗe abin da zan rufe da shi. Wanda ya wancan maganan ce wani ne mu a usulobin mu in ba ya zama dole ba, malam ya karantar da mu daina faɗin suna ma. Wannan ya zama dole ne sai da al'umma sun san me ke faruwa. Amma akwai Allah ya ƙara mai lafiya da ganewa Malam Mustapha, shugaban agaji ya yi bayani. Ko muryan shi aka sa ba mu sani ba, kila social media ne, ko muryan shi aka sa ba mu sani ba. Yawwa Mustapha City. Imam Mustapha City. Yawwa maganan garan agaji kenan na Izala na Kaduna na ƙasa gabaki ɗaya. To ya yi magana kan sunan, kawai ya gama da sunan malam cikin wanda suka kai sa abin nan a cire shugaban na hakon. To a nan abin da nake son rufe ma al'umma da shi shine, ‘yan uwa masu girma, adalci shine in ɗanka ne ya yi ba daidai ba ka sa a cire shi, ko ba haka ba ne? Su malam wakilai ne da aka ɗora masu amana, aka ɗora a kansu, ko? Su wakilci suke yi. Yawwa, kuma shugaban ƙasa ya naɗa musu ma Najeriya aiki. Da haka su suna wakiltan shugaban ƙasa ne. Ƙwarai da gaske. Haƙƙinsu ne kenan su ɗauki bayani daga nakon su je su kai ma shugaban ƙasa. Yawwa, so in sun ga dacewan cewa wanda ke tafiya da wannan aikin ga kurakuran da suke tuhuman shi a kai kuma sun yi bakin ƙoƙari ya ƙi gyarawa, ashe suna da damar su ce a canza shi. Suna da wannan damar. Wanda ya magana ne ya yi aikin soja, ya san tsarin soja, ya san protocol na soja. To saboda haka kenan magana ce na yau ko ɗana ne, ko ubana ne, ko ƙanina ne, kai ko kai ne aka baka jagoranci ka naɗa nuna abu, duk yanda muke da kai kaga rashin dacewa ga in tafiyar da wannan abun, ka yi bakin ƙoƙarinka na ƙi gyarawa, to ba adalci ba ne don ina malami abokinka me ka bani. Gaskiya ne. Dole kowa ya san wannan. Ba laifi ba ne ka cire ka ce a canza ni da wanda zai zo ya bi tsari. To wannan shine nake kira zuwa ga al'umma, jama'a mu ji tsoron Allah, mu kiyaye bakunanmu, ba burgewa ba ne, ba alkhairi ba ne,
din ka ga abin da bai maka ba kawai din kana ƙaunan wani abu wurin wani har ka riƙa faɗan abubuwan da ba haka ba ne. Hajin nan da ya bara tare da kai muka yi, ɗan uwa shi wanda ya fito wannan bayanin, da abubuwan da yake faɗa akwai wasu kurakurai wanda ina hajin. Ina hajin. Akwai masaukai da ya faɗa, masaukan Madina na haka ne. Duk masaukan Madina kusa dama da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa ya san wannan. Masaukai na jihohi na Makka yawanci jihohi ke kama su. To kuma ya sani cewa hatta masaukin da muke ni da shi da muka zauna daga masaukin zuwa Ka'aba a kafa tafiyan awa nawa ne? In a kafa za ka sai kai tafiyan awa 2. Inda shi kuka zauna inda kuka sauka. In ba sauri za ka yi ba sai kai tafiyan awa 2. Sannan ka ce fiye da shekaru baka taɓa ganin aikin haji irin wannan ba. Ka yi kuskure. Akwai istisna. Akwai abin da kai in yi maka kyau wani bai mai ba. Kai kuma in bai maka ba wani ya mashi. Ko ba haka bane? To mu kula da harshen mu rika adalci, wa adilu walau kana za qurba. Allah ya samu dace. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, da fatan wannan tattaunawa da muka yi da babban malamin mu kuma makusanci ga Sheikh bin Uthman Kano, wanda yake wakili ne a hukumar alhazai ta ƙasa wato NACON, wanda yake wakiltan North West, arewa maso yamma cikin ƙasar nan. Da fatan wannan tattaunawa da muka yi da shi zai amfane mu ya amfani a sauran al'umma baki ɗaya. Sai mun haɗu a shiri na gaba in Allah ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullah.